Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, sannunmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon namu mai albarka. Idan har ya kasance yau ne farin shigowanka wannan tasha namu, baka mana subscribe ba, muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi wani, shi zai baka damar samun sabbin shirye-shiryenmu akai-akai. Mun gode. Insha Allahu kamar yadda ka gani a title na wannan bidiyo, zan nuna ma yadda za ka samu kuɗi da wayarka ta Android. To zan bar ma link a description. Da fari dai wannan hanya ce ba sai ka sa kuɗi ba, ba sai ka sa hannun jari ba, ba sai ka yi komai ba, kawai kuɗi za ka samu a cikin wannan platform ɗin. To zan nuna ma yadda ake rijista, kuma bai wuce nan da kwana 3 ba ne za a yi launching ɗin wannan abu. To kaga yana da matuƙar muhimmanci 'yan uwa mu dage mu yi shi, domin ba a sa kuɗi, ba a yin komai, kawai samun kuɗi za ka yi. So da fari dai zan ce muku mu je mu fara rijista tare da ku, domin kar a samu wani matsala. Na gode sosai. To kamar yadda kake gani ga nan link ɗin, kana taɓa kan link ɗin zai shigar da kai ciki. To idan ka jira shi ya buɗe kamar yadda kake ganawa yanzu ya buɗe, to a nan gun da kake gani, gun email ake so ka saka, sannan ka sa password a nan. Bayan ka gama sai ka zo ka taɓa kan nan gun I have read and agree to sai ka taɓa kan register nan. Bayan ka gama ciccikawa, yanzu bari in muku misali. A gun password ɗin dole za ka sa musu babban wani ɗan kalma ne, ka sa musu ko @ sai ka taɓa babban harafi, ka taɓa ƙarami ka sa S, sai ka sa babban harafi a gun dai ko wani abu haka, sai ka sa password ɗinka ƙwaya 6 ko ƙwaya 7 da kake so. To bayan ka gama dama ga email ɗinka, so kawai nan gun za ka zo ka taɓa, za ka ɗan yi clicking a kan nan gun, sai ka taɓa kan register. To idan ka yi register, ko kuma in ce muku kafin nan, za ka iya ka taɓa kan download app. Kawai in ka taɓa download app gashi nan zai kawo ka nan gun, sai ka taɓa Google Play. Gashi nan sai ka taɓa kan Play Store, sai ka je Play Store ɗinka ka je ka sauke. To wannan hanya ce wadda ba sai ka sa kuɗi ba, ba sai ka yi komai ba, za ka samu kuɗi da shi. To sai ka taɓa kan, ni yanzu already na taɓa na yi register. Bari in muku explanation yadda za ku same shi a ciki. Bari in gwada shiga muku ba. So ni ya kasance na yi register, bare yiwu kuma in ƙara yin wani register ba. Bari ka ga a nan gun za ka kalla register, bari ya gama buɗewa. So a nan gun za ka ga register, za ka ga login, sai ka taɓa login, ka rubuta ka sa account number ka. To idan za ka gayyaci wani, gashi nan ga referral ɗin nan. To gashi nan link ɗin da suka baka, sai ka yi copy shi. Shikenan duk wanda ka tura idan dai har ya yi register, za su sa maka wannan kuɗin. Sannan kuma za ka zo nan gun, duk wanda ka gayyata a nan gun za ka na gani. Ga nan in dai ka gayyaci wani, za ka ga kuɗinka sun sa ma shi a wannan gun. So ga nan kuma idan da za ka yi wani deposit a ciki, ka sa wani dalolinka ko wannan domin samun riba, za ka iya yi. To za ka ga gashi nan da me za ka yi wannan ɗin, da USDT ne ko Bitcoins ko kuma wannan ETH ɗin, sai ka zaɓa. In USDT ne za ka yi taɓa kan USDT. To gashi nan ana ma maganan ka copy address. To ka gani a nan gun gashi nan TRC20, gashi nan da wani network za ka yi, da Tron ne ko kuma ga shi nan TRC20. To ga address ɗin da suka bamu dama mu kwafa yanzu, wadda daga zaran ka taɓa shi za ka je ka
ta Trust Wallet ɗinka ka kwafo wannan kuɗin ka turo USDT da kai niyan sawa a cikin shi wannan platform ɗin domin kana samun riba. Da fari dai zan ce muku wannan platform ɗin ba wai platform bane wadda za su yi wasa da shi, sannan kuma kaga na Bitcoins ne ba lallai bane su iya tashi da wuri. Kaga nan pictures ɗin nan kaga shi ma yadda duk wani tashin da coins ɗin yayi ko kuma wannan to duka zaka na gani a cikin shi wannan abu. Kaga ga nan trade ɗin nan ma ga wallet. To yanzu kana yin register za su baka wannan daloli kuma sun kai $10 kyauta. To gashi nan in zaka yi withdraw, idan zaka yi withdraw yanzu bari kaga kaga yanzu ba su yi launching ɗin shi bane yasa withdraw ɗin bare yiwu ba. Kaga ga nan transfer ɗin nan shi ma duk dai gun withdraw ɗin ne. Insha Allahu muna yin withdraw za mu nuna muku yadda ake yin withdraw shi cikin wannan platform ɗin. Ka gani nan duk wani coins ne kamar yadda nake nuna ma duk coins ne nan gun. Kaga yanzu bari mu dawo to ka gani ɗan uwa ina ga dai wannan platform ne idan kaga ba za ka iya samu su USDT ba ma a ciki ina ga ɗan uwa ai za ka iya daurewa ka yi referral wato gayyatan wani ya shiga cikin platform ɗin. Idan dai har kai duk wanda ya shiga akwai commission da za su baka. So mun gode da kallon bidiyon da kuka yi, mun ƙara kasancewa da ku a bidiyo na gaba. In Allah ya kai mu za mu ci gaba da kawo muku bidiyon technology kamar yadda muka saba. Idan dai har yau ne farin shigon ka wannan tasha namu ka daure ka mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓa wani shi zai baka damar samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da haɗin kan da kuke bamu. In dai baka mana subscribe ba ɗan uwa ka daure ka mana shi zai bamu ƙwarin gwiwa sannan ka yi share ka yi like domin 'yan uwa a amfana da shi. Wannan hanya ce ba sai ka sa kuɗi ba. Mun gode sosai sai mun ƙara ganin ku.